kana wakiltar Allah ne fa kane wa jama'a bayanin abin da Allah ya fada wannan aiki ne wanda yake karamin aiki jama'a kamar jiya ne ina magana fatawa ce jama'a fatawa fa ba karamin aiki bane in aka ce kai fatawa kamar an ce ne ga wata takarda da Allah ya aiko kai ka sa hannu a madadin shi yanzu dan Allah kana director haka siddan ba gwamna ne ya aiko ba yana ingila sai ya aiko da takarda sai ka ce ina gwamna zai sa hannu kawo ai ni ma director ne zai yu ba sai yu ba amma ka dubi yadda yanzu ake fatawa sai a tambayi mutum akarma kallawa ina hukuncin kaza sai ce ko da dai ban sani ba amma haram ne wai bai sani ba amma haram ne ka gani fa bai sani ba amma haram ne ko da dai ban sani ba sai da yayi ikirarin jahilci ga kansa amma kuma haram ne don Allah jama'a ku duba irin wannan abu ayi wa mutum tambayar da yake ya san amsar ta gaskiya ce amma wai in ya bada amsar za ta zama daidai da abin da ƴan wata kungiya suka fada wadda shi baya shiri da su don haka sai ba da amsa sabanin wannan ainihin abin da yake daidai wanda hadisi ya tabbata a cikin al-mustadrak na al-imam al-hakim abu abdullahi an-naisaburi yace annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yace wanda duk akai wa fatawa ba da ilimi ba to laifin shi ya koma kan malamin da ya mai fatawar wanda duk akai mai tambaya ya san ga gaskiya sai ya bada amsa akasin abin da yake gaskiya ne to hakika ya ha'inci waɗannan mutane da suka yi mishi fatawa shi yasa kwanaki wasu masu buga wata magazine a Lagos suka zo muka hira akan akwai mujtahidai a Najeriya nace me zai hana nace akwai mujtahidai nace amma dai na daga cikin sharuɗan da malamai suka fadi akan mujtahidi bayan ainihin ya samu ilimi sai ya zama mai tsoron Allah da bai da san zuciya sannan za a kira shi mujtahidi domin in mujtahidi ya zama sahibu hawa to an shiga uku mujtahidi wanda zai iya bada fatawa ta aiki ga duk kasan nan ko ga wasu al'umma ko akan wata qadiyya ya zama ga tsabar ilimi yana da shi amma kuma abin da ya rasa shi ne tsoron Allah yo ai ya rasa komai domin an zo an yi wa sayyidina Abdullahi dan Abbas tambaya aka ce akramaka Allahu Muawiya in ya tashi wutiri raka ɗaya yake gelse ya sallama sai ya ce ya dace da sunna kuma kai baka san malamin fiqh bane ko karanta hadisi yana cikin sahihul bukhari kitabu fadailis sahaba babin faladar sayyidina Muawiya amma ba kungiyar sa ɗaya ba Muawiya yana gefe guda Ibn Abbas yana gefen Aliyu yanzu kai dan Allah dan kungiyar kudu da dan kungiyar arewa kungiyar ɗaya ce sai dai bindiga ta fashe manufar daya ce amma saboda wasu sabani da suka shafi harkar siyasar tafiyar kawai amma sai wane ya ce kaza daidai ne sai wane ya ce ba daidai bane jama'a ina zamu kai kanmu ko kun san wannan shi ya taimaka daliban ilimi suka wayi gari a yau suna wulakanta malamai sai kaga dalibi ne ya tabbatar da cewa karatun shi bai kai na wani ba amma sai wane ya magana sai ce dalla me kuma mai cece wannan magana kuma in an ce mishi kai ka taba ganin littafi kaza ma da malamin ya faɗa zai ce bai taba gani ba amma ya dauki maganar banza me yasa saboda an bar malamai masu son zuciya da jahilci da rashin tsoron Allah suna ta jawabi a cikin jama'a Allah madaukakin sarki ya kiyaye to Allah madaukakin sarki dai yayi kwaba a cikin alqur'ani ayoyi da dama akan yin magana a cikin addini ba tare da ainihin ilimi ba na daga ciki Allah yana cewa qul inna ma harrama rabbi al fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghy bighayri al haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamuna Allah madaukakin sarki ya hana al fasha ta sarari da ta boye duk wani abu wanda ya cancanta a kira shi al fasha munanan maganganu ne ashariya ne sharri ne kazafi ne ƙarya ce liwadi ne zinace zinace madugo yankan kai magudi da duk wani abu Allah madaukakin sarki ya ainihin haramta sannan Allah madaukakin sarki ya haramta duk wani abu da ya cancanta a kira shi laifi wanda laifi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara fito da bayanin shi sarari yace al ithmu ma haka fi nafsika wa karhita an yattali alaihi an-nas laifi shine abin da ke maka kaikayi a zuci kuma baka so mutane su gane kana yi yayin da kake tare da matarka tana saye da hijabinta da niqabi ko ba niqabi a mota ha alfahari kake yan aka ce ai na ganka da uwar gida ran nan sai ce ai zamu je yawon sallah ne ha alfahari yake yi
an ganshi da madam an ganshi da first lady din gidan shi haka ne ya ma ganshi da wata mai ainihin kodaddan jeans fa da t-shirt sai ce anya ka dai nazari ba ni bane kai ba na jini ka gani kariha an yuttala'a alaihi ba so a gano shi to kaga wannan tsayawar shi da mai kodaddan wandan nan ya nuna laifi ne duk sanda ya zauna yana shan mirinda in aka ce ga abokin shi ko surikin shi ya zo ya zauna a wurin sai dai dan ja baya ce a barewa baba kwalba daya shi ma amma in kwalba su ta ce a hannun shi fa matukar ba ya gama buguwa bane ya hadu ras to zara jikin shi zai gudu kaga wannan kawai ya isa ya gane laifi ne sannan wal baghya da kuma ainihin al baghyu baghyu shine zalincin ka je ka samu wani kawai ka daddatse shi ka sassare shi kamar yadda yan shi'a suka yi malamin tafsiri a zaria ya kamata mu bayyana muku hakikanin abin nan don an je an rubuta ƙarya akan wannan abu malami ne yana tafsirin azumi ana zaune suka je suka sa ainihin wuka suka zinduma mai suka fasa gulab din suka yi ta yankan jama'a amma da suka tashi sai suka ce wai an je kona gidan malamin su ne dan haka wai suka dauki falsa to da aka kure su aka ce amma tun daga wurin kona gidan malamin naku har zuwa inda kuka zo wadda tafiya ce wadda ta kai daga kofar mata misali daga kofar mata ta kai cikin sabon gari fa tazarar duk wannan tazara ba ku samu ko ɗaya kun buge ba sai da aka zo aka fara tafsiri sai kuma suka ce a an zagi malamin su ne aka ce a ku dai san abin da za ku faɗa to wannan bagai ne amma da suka tashi sai kuma suka rubuta a jaridar su wai duk inda aka haɗu da su wai sai a bubbuge a miƙa wa 'yan sanda wai 'yan sanda sun ɗaure waɗannan yaran gindi ku tayarwa da kanku fitina fitinar da ba za ku iya kaiwa ba haka siddan a ce malami na tafsiri jama'a muƙabalanta ce muka tura musu muka ce duk wani malami in watan azumi yana zama ne wa almajiran shi tafsiri malaminku ya zauna ya muku tafsiri idan malami ne ya magana da muka yi to wannan kalubalen har wani ya kawo ya ce shi in aka kawo tafsirin malaminsu tafsiri irin yadda malamai suke tafsiri zai sai kasar din naira 100,000 yana gusau ta jihar Zamfara aka yi kada aka raya suka kasa to shine suka zo su kashe malamin tafsirin wasu ai mutuwa kwalba kenan da yawa tunda dai suna su ba zai iya ba to na kowa ma kai yayi wannan albaghyu ne bi ghairi alhaq sannan sai Allah ya ce wa an tushriku billah haka nan Allah ya haramta muku ku yi shirka Allah ya hana shirka ma lam yunzil bihi sultana domin shirka wata hanya ce da ake ainihin gudanar da ibada wadda Allah bai saukar da hujjar da za a yi ta ba wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamuna sannan Allah ya hana ku ku faɗi abin da ba ku da ilimi akai al-allama shaykhul islam ath-thani abu abdullahi ibn qayyim al-jawziya yace idan ka dubi ayar nan da kyau zaka ga Allah ya fara shiryo laifuka ne a gurgurdan munin su laifin farko dake da muni anan shine al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana sannan Allah ya biye baya da ainihin bayani akan jimillar ismi laifi sannan da al-baghyu bi ghairi al-haq da Allah ya tattara su gaba ɗaya sai ya nuna cewa to shirka tana sama da waɗannan sai ibn al-qayyim yace to anan ne zaka gane cewa magana ba tare da ilimi ba ta'adinta yafi shirka ta'adi ina son ku bambance tsakanin ta'adi da girman munin laifi babu munin da ya kai shirka amma barna to a musulunci babu abin da ya kai barnar at-taqawulu ala Allah bi ghairi ilmi mutun yayi magana ba tare da ilimi ba domin barnar shirka tana tsayawa akan shi wanda ya shirka ne amma at-taqawulu ala Allah kai magana a madadin Allah ba tare da kana da ilimi daga Allah ba anan kuma kana gayyatar mutane ne su zo su bi wannan maganar dan haka da Allah ya kawo nassin alqur'ani akan masu rubuta littafi su ainihin yi da'awar cewa wannan daga Allah ne da yace wailul lil ladina ko
يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا سيساكتوا فويل لهم مما كتبت أيديهم سيساكتوا وويل لهم مما يكسبون كدوب ويل قدا أكو كوت لي أكسا ككاش قا أكو بل لي أكو أكو wailun ba ita ce shiga uku ba misali da Hausa an ka tashi ba da ma'anar ta to wailun ta farko akan rubutawa da suke su rubuta ƙarya su ce daga Allah ne a halin ƙarya suke wa Allah Allah ya ce wailun akan wannan abin da hannun su yake rubutawa wailun ta farko akan da'awar danganta abin ga Allah wailun ta biyu akan rubutawar wailun ta uku akan abin da suke ci sakamakon wannan to wannan jama'a in kuka dubi na daga abin da ya kawo bala'i ko da a kasan nan karka tafi da nisa wallahi at-taqawlu 'ala Allah ko al-qawlu fi ad-din bi ghairi ilmi magana a cikin addinin musulunci ba tare da ilimi ba kuma mutun ya samu damar yayi maganar sannan kuma ya samu masu sauraron shi su karba Allah ya kiyaye to ayoyi akan haka suna da yawa kamar yadda yake a sanannun abubuwa ne waɗannan sai dai kamar yadda aka lura muna ta takaita maganganun ne wanda ya tabbata a cikin hadisin Abu Dauda sahihi kamar yadda al-Imam al-Hakim ya inganta shi kuma Zahabi ya amince da wannan magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nau'in alqalai guda uku ne nau'in farko yana aljanna guda biyu kuma suna cikin wuta na farko shine alqalin da ya san gaskiya kuma ya hukunci da ita wannan zai je aljanna insha Allah na biyu wanda ya san gaskiya ya zalunci a wajen hukunci wannan dan wuta ne na uku wanda yake tashi hukunci din gaba ɗaya sai hukunci da jahilci to wannan ma wuta zai tafi hukunci da jahilci bai san gaskiyar ba balle ya aiki da ita ya kai shi wuta wannan kuma ya san gaskiyar amma yake aiki da ita duk waɗannan abubuwan suna kai ainihin me yin su ainihin wuta Allah ya kiyaye to ya kai dan uwa mai saurare idan ka gane wannan sai ka fahimci cewa idan jahili ya shiga cikin harkar ilimi ya rinka yin fatawa a cikin addini ba tare da ilimi ba da ganganci yake yi ko kuwa ba da gangan ba don wani wallahi yana fatawar shi bai san ba shi da ilimi ba la yadri annahu la yadri to wannan me maganin shi to cewa suka yi sai a karantar da shi amma irin namu masu taurin kai duka ne kawai maganin su hukuma ta saka su a kurkuku a jibge su don idan hukuma bata shiga cikin abu ba abin da ya zalunce mu a Najeriya jama'a da hukumomin mu ya zama ba na musulunci bane in ba haka ba dole ne za a takura magana a cikin addini sai wanda ya cancanta yayi ta domin yanzu idan da za a kama ka da uniform din sojojin Najeriya a halin kai ba soja ba me za a ce kai sojan gona gwamnatin kasa ta ce kai mata sojan gona hukumar sojoji ta ce kai mata sojan gona yo abin da yake faruwa kenan yanzu ana yi wa malaman musulunci sojan gona wannan yasa har aka waye gari da yawancin malamai na hakika sun bace a cikin yan jabu ku auna da kyau jama'a idan aka ce Allah ya kawo mu wani yayi da ake na wani yadi wanda yake mai tsada ne ana sayar da shi 50,000 idan aka je aka bugo jabin shi wanda ake sayar da shi 5,500 masu jabin nan za su fi yawa don haka ko ka zo ka sa na 50,000 din bacewa za ka yi a ce meye 5,000 ce a halin 50,000 ka sa yan jabin malamai sun yi yawa da yan jabin suka yi yawa sai na garin har suka saje a cikinsu har aka waye gari ba a iya bambancewa sai waɗanda Allah ya nufi a iya bambancewa su Allah ya kiyaye to sakamakon wannan sai ya zama kamar magana da annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad Allah baye wa ilimi ciro daya a waye gari duk mutane sun zama jahilai a ba haka Allah yake gudanar da tsarin shi wajen dauke ilimi ba walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama'i sai dai ana dauke ilimi ne ta hanyar dauke malamai malamai waɗanda suka cancanta a kira su malamai sai ga suna ta rasuwa sai a waye gari malamai sun rasu mutane su laliba dama da hagu su rasa malamai sai su ɗibo jahilai sai a yi ta naɗa musu sarauta a ce wannan shine shugaban malamai a ce wannan shine shugaban kwamitin malamai a ce wannan shine dan malikin malamai wannan shine dan masanin malamai
duk jahilai ne baki ɗaya in ka tattara su gaba ɗaya ba su kai muqaddima ahlari ko qawaidi ba amma rashin malamai ya sa waɗannan an yi recognizing din su an gane su an tabbatar da cewa su malamai ne saboda malaman sun ƙare idan haka ainihin ake wayar gari sai ilimi ainihin ya ƙare Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu jama'ar musulmi jahilcin nan da muke ta magana muna nanatawa wanda yake haifar da bid'a a cikin addinin musulunci malamai sun ce jahilci yana da launuka daban-daban amma mu nan muna magana jahilci ne ta launi biyu rak jahiltar abubuwa guda biyu yana haddasar da bid'a ta faru a cikin addinin musulunci jahilcin farko al-jahlu bi asalibil lugha aw tajahuliha idan kace zaka yi malanta a musulunci amma baka san larabci ba to babban matsala ta faru jama'a shi yasa kuka ga bature da ya tashi sai ya baiwa turanci da lissafi priority akan hatta abin da zaka je ka karanta duk abin da zaka je karanta a wata jami'a a Najeriya in baka ci turanci da lissafi ba ko an baka daga baya za a zo a ce an warware ko kuma kai marmaza ka kawo kafin lokacin graduation in ba haka ba a kore ka jama'ar ƴan boko haka magana nan take ko ba haka ba yo amma yau a musulunci akwai malamin da bai iya larabci ba bai iya larabci ba da zai tafi Saudiya yau a sauke shi a wani daki ana bugo waya da yaje sai ya ce to mutanen ku ne fa gashi mutanen ku ne amma a kasar ku kuma shike gaba da kai a malanta amma nan kuma an zo bai iya larabci ba to kaga matsala ta faru zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas jama'ar musulmi ta yaya za a yi mutumin da bai san yadda za a yi wa ainihin musanna raf'a ba bai san yadda za a yi mata jarra ba asma'ul khamsa bai san da menene ake musu rufa ba ko jarra ko nasba bai san mecece siffar fa'ili ba balle maf'uli bai san yadda mudafun wa mudafun ilayhi ya bambantu da na'ati da man'uti ba wannan a nahwu kenan fa bai san wannan ba mutumin da zaka latsa shi waƙoƙin larabawa bai san komai daga ciki ba mutumin da zaka latsa shi ilimin tasrifi bai san komai daga ciki ba bai san bambancin kharaja da akhraja ba misali to amma ka ce ka nada wannan shine babban malami mai fatawa na ƙasa baki daya don Allah akwai bala'in da ya wuce wannan da musulmi suka samu kansu a ciki tafsiri mutum yake yi da aka miƙo mishi wata takarda yayi bayani yana cikin tafsirin fa akan asma'ul khamsa ne turfa'u bil wawi sai yace to kunga ana daga su da waw wa tunsabu bil alif sai yace kunga ana tokare su da alu wa tujarru bil ya da ya ake jan su bayani ake neman yi shi sai ya dauki madaran larabcin kawai ya fasara ku sai nace su masu sauraron su suka fi shi jahilci domin da sai su ce to ala gafata malam muna son mu ga yadda ake tokare shi da alu a tokare mana mu gani ko to ina karfafa wannan magana domin na san dalibai da ke da'awar cewa su daliban ilimi ne na sunna a yanzu ba sa baiwa harshen larabci muhimmanci wanda har ƴan bid'a su ne musu tabajjuji da larabci ciwo ai bai iya larabci ba wallahi kowa ya dage malam a bude ajin larabci kuma a bashi muhimmanci mutane ku iya nahwu ku iya sarf ku iya balaga ku iya adab ga shu'ara nan a zariya can garin mu sai ka ji an ce karatun banza da dan banza baya yi shu'ara usita kenan karatun banza ne domin duk waƙoƙin ƴan iska ne su Imrul Qaisi ko amma baka ganin area boy suna yi daliban ilimi ne ke zuwa ana biya musu a soro yanzu shu'ara'un nan da zaka je ka samu malami da ya santa ka nakalce ta yana da wahala kai karo da wata kalma ta larabci a rayuwarka wanda sai ka koma dictionary sai ka koma arabi abin nan kamus duk kalmar da kai karo da ita kawai sai ka je a yo ai ga mawaki kaza ya fade ta kawai shikenan sai ka wuce ba ruwanka da kamus kamus je ta shan kura kai kanka ka zama kamus to anan ne zan yi amfani da wannan damar kuma in bugi jaki in bugi taiki daliban sunna suna da kuskuren cewa ba za su je soro su karatun soro ba sai a ce wannan karatun da yo addinin ma na da muke dan uwa
addinin ma na da muke in kai saban addini ka bata ai shine addinin bid'ar ai wannan karatun da kake gani na soro shine asalin karatu kuma shine karatun gaskiya da za a minal jildati ilal jilda idan kaje ka biya baka iya ba kai kanka an zo zaka ci a karmakan Allah na da bai zauna ba dan haka a sake maimaitawa amma karatun lecture karatun syllabus karatun semester ai mu wadan an karanta hadisin farko shikenan kwana biyu kwana uku sai a ce jarabawa kana gama sai a baka certificate a ce ya iya kana zuwa ka budo mishi ka ce idan Imam Malik ya ce balagani anna fulanan kaza kaza kala mai matsayin wannan hadisin sai ya ce tabbi jan to shikenan sai fara mazurai me yasa bai zauna ya karanci motsa yadda ta kamata ya kamata jama'a ku fahimta akwai alheri a cikin karatun soro alheri mai yawa al-imamu ibn hajar al-asqalani yace ya koyi karatun al-mu'jamu as-saghir na al-imamu at-tabarani a karatun zaure ya sauke shi daga azhar zuwa al-asr karatun zaure ibn hajar mai bulugul maram karatun soro kusan zaka ga galibin malaman nan namu da suka rasu shekaru 2 zuwa 3 da suka gabata galibin su karatun soro suka yi galibin su ba su da certificate irin su Ibn al-Uthaymeen irin su al-Albani irin su Nasiruddin al-Albani irin su bin baz da makamantan su ba tarin certificate suka tara ba karatun na soro ne yo amma ba sukar karatu muke irin na higher islamic ko kuma na university ko na FCE ba amma abin da muke cewa kai mai digiri da digirgir da dingirewa daga jami'a karka saka girman kai cewa malaman soron anguwarku aikin banza ne kaje ka yi wannan karatun domin akwai awareness a ciki domin kai ƙara karatun ka kuma a soro to akwai gidadanci da tsoro yanzu ka kira malamin soro ka ce addu'a anan ya kalli jama'an nan duk sai ya rude salati 10 zai ce ga aya ga annabi ko kuwa duk sai ya rude dan bai saba ganin haka ba sannan dalibin da ya sauke littafi a gaban malamin shi kadai ko ya iya larabcin in ka ce mishi ya miƙe larabci sai ya ainihin ji abin ba wai dan bai saba ba domin shi kadai ya sauke littafin amma wanda ya je higher islamic ya zauna a cikin aji an yi mazure an yi kaza an yi kuskure an gyara in ya miƙe yana jawabi to sai ka ce dukkan shi larabci ne to inda za ka yi dabara sai ka hada biyo ya kai dan uwa ka je kai higher islamic ka je bayero kai arabic hausa ko arabic english kai digiri kai digirgir ka dingire ka zama doctor a larabci sannan sai ka dawo anguwarku kuma sai ka zo ka samu shu'ara'u ka karanta ka samu maqamatul hariri ka karanta ka samu abin da ya shafi littafai irin su mulha da irin su alfiya da irin su alkafiya da makamantan waɗannan ka karanta to wallahi in ka fito to ka zama gagara ba dan gagararru a cikin larabci insha Allah yo amma ka ce malaman soro me to kai kuma kai ma ba komai bane to ai kai wa musulunci biyu babu kenan su ba komai ba kai ba komai ba ya kamata mu gyara wannan kuskuren wasu suna cewa yo ai malaman soron yan bid'a ne ku daina wa mutanen kasar mu hukunci saboda wasu tsiraru masu surutu a radio sun lalace mutanen kasar mu musulmi ne mutanen kirki amma sun fada cikin kurakurai da dama saboda rashin tashi ai wa'azi ko saboda tsoro ko makamantan haka wasu wallahi ba ɗan bid'a bane ɗan al'ada ne akwai bambanci tsakanin ɗan bid'a da ɗan al'ada dan ɗan bid'a shi ma anan shi mugu ne iya ya kakaro kuma yake kare ta shi ko malamin al'ada ba ma ya san ya bayyana kanshi boye kanshi yake yi duk sanda ya ga malaman sunna kuma sai nemi ya sa rigar ya saje to da yawanci wasu malaman da ke soro ba malamai ne waɗanda suke da muguwar manufa ba musulmi ne bayan Allah sai dai mu ai ba mala'iku bane jama'a ba annabawa bane duk mutumin da ka mu'amalance shi sai ka samu wata naƙasa da shi kamar yadda zan zo in mana magana anan galibin kuskuren ɗaliban ilimi yau na sunna wai so suke gaba ɗaya malamai sai sun zama kamar mala'iku sun zama la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna sai ya zama malamin da bai da kuskure kakaf shi yasa suna tare da malami shekara 10 ran da ya kuskure din sai su watsi wannan sifa ce ta khawarijawa yau ku da kuke tare da shi da kun dauka cewa ma'asumi ne shi'a ne suke da aqidar ainihin isma akan ainihin limaman su kamar yadda ba da dade wannan zamu zo mu ji
amma ahlus sunna sun yarda cewa malami na farko daga cikin malaman al'ummar musulunci Abubakar ne Siddiqu da shahadar sahabi Abu Sa'id da yace wa kana Abubakar a'lamana amma sun yarda hatta Abubakar yana kuskure da nassin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam Abubakar ya fassara mafarki Annabi yace ka dace wani wurin ka kuskure yo amma yanzu idan malamin sunna ya kuskure wai duk daliban sai su ce to ya face kaza yo yayi kaza yo ashe kai dama kana da aqidar cewa shi annabi ne ko mala'ika ya kamata mu gane wannan in kaje za kai karatu wurin malamin soro za ka karanta fiqhul malikiya ne za ka karanta alfiqhul muqaran ne za kai karatun albidayatu wan nihaya ko bidayatul mujtahid wan nihayatul muqtasid sai ka same shi misali sai ka ga yana rage gemu yana wannan shi kaza lillahi wa inna ilaihi raji'un je ka kai karatunka idan kai karatunka meyuwa kai din nan ka zama sanadin shiriya gare shi in ka karanta tarihin malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani da ya fara da'awa sai da suka samu matsala da mahaifin shi da tafiya tay tafiya me ya faru mahaifin nashi sai ya kira shi ya ce zo nan Muhammad domin shi uban ne Nasiruddin ai shi sunan shi Muhammad sai ya ce zo nan Muhammad sai ya ce ahyaitani hayyakallah kai karaya ne Allah ya rayar da kai kaza da kaza ban san hukuncin shi ba sai da ka bayyana mini bayan ne jayya da kai naje na duba naga haka ne sai malami ya karantar da kai daga baya sai wata shiriyar ta zo mishi ta hanyar ka to jama'a jahirtar lugar larabci tana haddasar da bid'a a cikin addinin musulunci kar in cika zance da yawa bari in buga misali akwai hadisi sahihi da al-imamu Ahmad ya ruwaito al-imamu Muslim ma ya ruwaito shi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yace idza mata al-insanu inqata anhu amaluhu illa min thalathati ashiya idan mutun ya mutu duk ayyukan shi na alkhairi baki daya sun tsaya an daina rubuta mishi lada sai ta hanya uku kada yake samun lada hanyar farko mai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yace illa min sadaqatin jariyatin malaman na hau ku makin wannan kalma illa min sadaqatin jariyatin na'am yace sai daga sadaka mai gudana wannan sifa ce da kuma ainihin mausufi sadaqatin jariyatin sai yace aw ilmin yuntafa'u bihi ko kuma ilimi wanda ya bari ake amfana da shi aw waladin salihin yad'u lahu ko kuma da na gari wanda yake mishi addu'a jahirta harshen larabci a kasar nan tamu Najeriya sai ta haifar da wata bid'a a karkashin wannan hadisin malumma in suka zo fassara shi suke da ma'anar da ba ita ce wannan kalmar take hukunta ba domin sadaqatin jariyatin sifa ce da mausu sadaqa wace iri mai gudana in suka tashi sai su fassara shi da sadaqatil jariyati sai koma mudafun wa mudafun ilaihi sai su ce sadaqar budurwa dan haka sai a yi ta diban yan mata ana ba da su sadaka ba sadaki wata ma in aka tashi sai a daura auren dungurungum da Muhammadu kuma aka tashi aka kaiwa alasa ne ce ba zai karba ba sai aka kaiwa idi ya saka ta a daki shikenan in an taba mutun ya ce annabi ya ce sadaqatin jariyati sadaka budurwa na daga cikin ainihin abubuwan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ladan su na kaiwa kabari to kun ga me ya kai wannan muguwar fassara ita ce me jahilin larabci mu sake komawa qur'ani ku dauko ayar nan da mutane da dama a kasan nan sai ka ji mutun ya ce ma qadarallahu haqqa qadari wa yana sanye hujja ne akan cewa wai wa ma qadarallahu abinda Allah ya kaddara haqqa qadari kaddara Allah gaskiya ce wannan kafin akai ga tafsirin qur'ani larabci ma baya hukunta haka domin abinda Allah ya ce wa ma qadarullaha حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى وما قدر الله يهودا بس قلما ما الله بحق قدره يدي چنچنت أجلما ماشي إذ دومنك وچي واسك ما أنزل الله على بشر من شيء الله بيتأسو كرو دوان متون وان أبو با هذا ما لمن تفسيري سكا چي مقابلة چي النبي يدوان ربرن فادان يهودا وا da annabi sallallahu alaihi wasallam ya kura wannan malamin yahudu da wannan malami ya ji zafin kurewa sai ya ce ƙarya ne ma duk annabawa baki daya
jama'ar shi muridan shi da suka biyo shi suka ce kai fasto har da annabi Musa ya ce duk makaryata ne duk baki daya zafin kai sai suka ce to mun cire ka shine Allah ya ce wa ma qadarullah yahudu basu girmama Allah ba haqqa qadrihi yadda ya cancanta a girmama shi iz domin ku kalu cewa suka yi ma anzalallahu ala basharin min shay'in tunda Allah yake bai taba saukar wa mutum wani abu ba a takeicen ma'anar ayar nan kenan amma kaga a kasan ne ake fassara ta ma qadarullah haka suke karantawa fa ina karanta yadda suke karanta ne lisanu qali ma qadarullah haqqa qadari wani ma sai ya ce haqqan qadari abinda Allah ya kaddara kaddara Allah gaskiya ce yaro sai ka ce eh baba gaskiya ne amma kai kuma ƙarya kai ayar nan ba aya bace eh yomin akwai ayoyin jabu da mutane sun dade suna jan su jama'a wallahu khairun mu'inun da mutane ke rubuta a mota da nufin ayar qur'ani aya ce tambaye alaran man da kai da shi akwai wallahu khairun mu'in a qur'ani babu amma sai ga mutane labka ta a mota dan taba shi kuma in ya ja mahaccin sadaqallahu alazim to da wace ƙaryar zai ji Allah ya kiyaye sannan ko kuma mutum ya san larabcin amma saboda san zuciya sai ya jahilci larabcin ya sanya san zuciya sai ya murde ma'anar to jama'ar musulmi koyan larabci fa wajibi ne al-imamu shafi'i ya ce dole ne kowane musulmi ya koyi larabci da gurgurdan yadda zai karatu sallah da tahiyya da salati daidai har ma ya ce mutumin da ya iya larabci in ya hadu da wanda ya iya larabci dan uwan shi to wajibin su shine su ainihin magana da larabci yace in ba haka ba ka to wannan alamar aikin munafinci ne tare da su ku karanta littafin Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukhalafat Ashabil Jahim na Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah Allah ya gafarta mishi amin yo haka mu gani a nan kasar nan haka al'amarin ya faru shekarun da suka gabata zamanin su Sheikh Usman dan Fodio wani barbare ya zo Sokoto ya zauna majalisin Sheikh Usman ya ji karatu ya yi karatu amma sai ga maza da mata wuri daya kwankwasan mace ga kwankwasan namiji Sheikh kuma na ta wa'azi barbaran nan na komawa kasar Borno kawai sai ya rubuto takarda da larabci ya kace kace da Sheikh da Sheikh ya karanta ya ga wannan yayi zafi da yawa sai ga shi ma yana da mai zafi yace Abdullahi ga wani irin ka ba shi ansa da ya tashi ya rubuta mai da Hausa ba da larabci ya rubuta mai shi ma ya ayyuhadhal ladhi qad jaa yurshiduna sam'an lima qulta fasma anta ma qulna ya kai wannan babalbare da kazo kana son ka shiryar da mu Allah ya saka maka da alheri mun ji abin da kace amma kai ma ka saurare mu ma muna da uzuri abin da yasa kadai na kawo wannan shine don kasancewa a lokacin su Shehu communicative language a lokacin official language shine Arabic larabci wannan salalar tsiyar bature ne yazo yi mana shi yasa zaka ga da yawancin kalmomin Hausa a yau larabci ne malaman Hausa suka ce duk wata kalma da ta fara da al to ba Hausa bace larabci ce alkaki alka'ak sai Bahaushe danne alkafan kawai ce alkaki alkhubus sai ce alkhubus albasa sai rage lanjaye albaslu to tura ne suka zo suka cuce mu da suka cuce mu kuma sharrin sai suka zo yanzu sai suka sadado mana turanci yanzu sai ya zama kana cikin magana sai ka ji kai switching gashi ma ina yi kana cikin magana sai ka ji ka fada turanci baka sani ba sharrin da suka yi mana kenan da kamata yayi in ma zamu rinka komawar ya zama ga larabcin zamu koma amma yanzu har ya zama gwaninta in kana cikin magana ka koma turanci kana cikin magana sai ka ce kai it was too terrible sto tarabu sai ga ana jinjina maka ai dan boko ne wace karama take ga ainihin koyon turanci kamar larabci ya kai dan uwa yo ba shi yasa ake karanta alqur'ani mutane su dunkumba ana sallar tarawih mala ana ta karatun qur'ani mala amma mutane sun yi wani ma saboda shagali wallahi gengedi yake dan bai san abin da ake cewa ba abin da ya shafe shi ya kosa ai ruku'u ne kawai ai sallama a bashi amma in kana jin abin da ake faɗi wallahi wani wurin aka faɗa rushiya za ka yi da kuka ka karanta hadisin Bukhari ko da malai ne mini ishara lokaci yayi ko ni kuma yanzu nake ganin ma na fara abin karfe nawa ne yanzu to hadisin Bukhari jama'a a saurara hadisin Bukhari a cikin kitabul masajid daga as-sayyida Aisha Allah ya kara mata yarda yana nuna hadarin raba mutane da larabci
Qur'ani ya shiga cikin ainihin wato halin rashin fahimtar shi in ya zama al'umma ba su jin larabci. Aisha tace tasowa ne naga mahaifiyata Ummu Ruman da mahaifina Abu Bakar ne Siddiqu suna sallah. Wato Aisha bata halarci lokacin da Abu Bakar ma yake ba ma guje ba. Ita tashi ta gidansu ana sallah. Tace sai Abu Bakar ya samu gefen gidansu sai ya gina masallaci. In yazo yana karatu sai matan mushrikai da ƴaƴan mushrikai sai su kewaye shi suna saurare suna tarusa kuka. Abubakarin da ya fara karatun Qur'ani sai ya fashe da kuka, su ma matan mushrikai sun zo ji sai su fashe da kuka, ƴaƴan ma duk sai wuri ya rikice da kuka saboda kowa na jin madarar abin da ake fadi. Tace da tafiya ta yi tafiya, in mai gida ya shiga gidan shi zai zagi Abubakar ko zai zagi Annabi ko zai zagi musulunci, sai matan shi tace a ni ma na je wa'azin gaskiya ake fadi. To da mutanen Makka abiye musu yawa sai suka ce to Abubakar ko dai ka rufe masallacin nan ko kuma ai wanda za a yi, amma dai ba zai yiwu kana karatu matan mu suna gamsuwa da abin da kake cewa ba bayan mu mun hana sauraron ka. Wannan ɗabi'ar har yanzu ita ƴan bid'a suka ɗauka, ko a rufe masallaci ko su ce a daina karatu, sai ta kuri billahi allazi za a yi yaki za a yi bala'i. A kaji ana magana ana mata tafkhimi, ai Hausa ba tafkhimi, amma kaji mu ce na za a yi bala'i za a zubda jini, wallahi ba a san mu bane. Saboda ana karantawa Abubakar sai ya kama masallaci sai ya rufe, ya tattara kayan shi ya zuba a jaka sai ya saba sai ya bar Makka. Yana fita Makka sai wani mutumin Makka shi kuma ya dawo daga tafiya sai ya hadu da shi mai suna Ibnu Daghinna. Yace ya Aba Bakr yau sai ina? Abubakar yace jama'ar Makka sun ce ba su son karatu na, ba su son sallata, shi yasa na rufe masallacin dan ba zan iya daina karatu da sallah ba, zan tafi inda zan bauta wa Allah. Yace wallahi ba za ta sabu ba, ba irin ka yake fita ya bar gari a kyale shi ba balle a ce za a kore shi ko ma, don abin da yasa Abubakar mai gidan mutane ne, an yi maka haihuwa yi maka ragon suna, uwarka ta mutu yi maka likafani, katangar ka ta rushe ya sai maka bulo, in wannan ya bar gari bala'i bai faru ba to koma. Shine ba irin ka ke barin gari ba balle a kore shi yace ka koma zaka shiga alfarmata, yana koma sai tsaya kofar Ka'aba ya daga murya yayin jawabi, mutanen Makka suka taru yace na hadu da Abubakar zai bar garin nan nace dawo, dan haka Abubakar ya shiga cikin alfarmata. Laraba na da wannan sai suka ce shikenan mun gudanar da alfarmaka mun yadda. Nan da nan labari yake waye gari kafin magariba Abubakar ya dawo an bude masallaci za a yi karatu. To ka san duk sanda ka tayar ma fada da abu to campaignin shi kake yi. Wani dattijo a Zaria kullum muka hade ne muna addu'a, ni kuma sai na bashi sadaka, yace Allah ya karo makiya albani amma Allah ya raba ka da sharrin makiya, ince amin, ince rike nan. Allah ya kara makiya amma Allah ya raba ka da sharrin makiya. Yo domin makiya ne suke zuwa suna kai labari, yanzu dazu da muka kawo hadisin wancan boka ba makiya ne suka kai labari ba. Yo amma mai abin ya zama alkhairi jama'a mun gane wannan da kyau ko? Saboda haka me yake faruwa? Abubakar nan da nan jita-jita labari ya yadu, yau Abubakar ya dawo mata suka tari dan kame suka cika masallacin Abubakar ga ƴaƴan mushrikai. Abubakar na fara karatu suka fara kuka, kashe gari masallaci ya ƙara, to duk gari gaba ɗaya sai ya hadu gidan Abubakar an zo jin wa'azi. Mazaje suna can, wannan na kwado, wannan na shan burkutu, wannan na caca, ana nan matan ku na wa'azi sun ji wa'azi suna tsoron Allah. Duk wanda ya dawo kawai sai ya jima ta shi ta yi mai reverse ta ce a'a wallahi gaskiya ake faɗi, ni naje naji. Ice ke baki da hankali, ta ce naje naji ba jita-jita ba ce. To sai nan da nan suka kira meeting, aka ce to wallahi ba za ta sau ba. Kaga Ibnu Daghinna kai ka jawo mana jaraban nan, da ya fita zai tafi ka dawo mana da shi. To ka je ka maimai da alfarmar shi, wallahi za mu afka mishi. Ibnu Daghinna ya je ya ce Abubakar na ga kai ma al'amarinka ya ƙetare haddi, don haka na cire ka daga alfarmata. Abubakar ya ce na fita daga alfarmaka na shiga alfarmar Allah. Ya ce ba zan rufe masallaci ba, ba zan kuma daina karatu ba, ai ni ma dan Makka ne. Ya kamata ka rinka wannan, aka ce maka kai baƙo ne ka ce a'a.
sai dai a raba garin a dibi naka a baka dan abin da kai duk garin da aka haife ka wallahi duk garin da aka haife ka garin ku ne dan haka nake cewa ni bazazzagi ne in ba haka ba iyaye na kana ne gaba da ba na'am na'am amma me yasa nake cewa ni bazazzagi ne na asali a Zaria aka haife ni dan haka Zaria garin mu ce in ka ce bazan wa'azi a Zaria ba sai in ce to a yanki iya nawa a bani sai ringa ya iya kasa ko kuwa yo kai da garin ku sai a zo a ce to wai za a kore ka wai ba garin ku bane kuma dan Allah arna su zo su kafa coci sai ta zagin Allah ta kadu samawati ya tafattarna wa tanshaqul ard wa takhirul jibalu hadda anda aulir rahmani walada duk sabon gari mai cece in ba hotel da gidajen giya da ainihin gidan karuwai da coci ba amma sai a ce ba a ce za a hana pastor wa'azi ba sai a ce wai malami yayi qur'ani da hadisi wai a hana shi wannan ba abun kunya bane a Kano ku bari a gaya wa mutane mana abinda ake hana a fada wa mutane a tsarin rayuwa shine abinda duk jama'a suka hada akan ba sa so in duk jama'ar Kano sun saka ƙuri'a ba sa son Qur'ani da Sunna to ya cancanta a daina Qur'ani da Sunna a Kano misali amma ƙuri'ar jama'ar Kano kashi 98 ta tafi ga Qur'ani da hadisi to dan me za a ce ka a gaya mutane Qur'ani da hadisi wannan Abu Talibin shi ya ce wa ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam tashi mu je kai wa'azi mu ba mu yadda ba amma wasu na so tunda ba a hadu akan kin ka ba to a je ai dan wanda ke so ya ji amma sai a ce wai a bari saboda suwana ba sa so kuma suwanan nan su ne kwata a garin kaga matsala ta faru dan baka son abu ka bari a fada wa wani yana nan yana abin mamaki shine magana dan aka fada zaka suma saboda kinta wani kuma aka fada shi kuma a shirye yake mutu saboda santa to tunda al'umma ba su hadu akan kiyayyar abu ba Abubakar yace ba zai bar garin ba ya dai ci gaba da abin to me yasa na kawo wannan magana mata da ƴaƴan mushrikai suna fahimtar Qur'ani saboda Qur'ani harshen su ne amma kun san bala'in da ya faru yanzu mafi yawancin larabawa ba sa fahimtar larabcin Al-Qur'ani yahudu sun yi musu sharri an je an kawo musu wani larabci dan zamani galgaliya dan hakan ana karanta Al-Qur'ani gaba ɗaya ana wani yare ne wanda galibin su ba sa ji in ba sun je makaranta ba Allahumma sai balaraban da ya zan daga ƙauye irin wannan sharrin bai shafe shi ba waɗannan kuma ƴan kaɗan ne a ƙasar Masar aka ɗauko wa'azi aka sa malami yana ainihin wa'azi da fusha sai suka hau ihu suna cewa a cire musu su ba san me ake cewa ba don sai kai musu wannan galgaliyar sai kai musu pidgin arabic broken arabic lalataccen misali al-haqibatu sai mutum ya ce a shanta yau dan Allah ina mutum zai fa larabawa in ba lahajar da take da warshi ba ai babu i a cikinta amma an saka musu i in ka ce masmuki sai ta ce Aisha ya sunanki sai ta ce Aisha madadin Aisha tura sun musu wannan sharru dan haka sai a zo yau ana karanta Qur'ani balarabe yana zaune in ka ga yana girgiza kai to iri ɗaya ne da girgiza kan jangwalagwada a dangare in yana girgiza kai me yake fahimta kun ga wannan sharri ne jama'a to wannan sharrin kadai za a iya gyara shi ne idan mutane suka zage wa koyan lugar larabci ku duba Abdullahi Gwandu kanin Shehu Usmani ce mishi ake balaraba mutanen yamma malam Abdullahi Gwandu ya biya waƙe ainihin tarajim da wasu ilmomi da ke cikin sahihul bukhari ya sa wa littafin sirajul qari malam muntaka ya sharhi shi na zaria ya sa mishi ainihin miftahul qari sharhu sirajul qari yana cewa sahihuhu ba'dal qur'ani afdalu kullu kitabin wa bihi almu'awwalu kitabu sayyidil wara wa dhabu anhu bima yaquluhu alkadhabu yanzu aka ce bafulata ne wannan waka sai ka ce yaushe kuma bafulata ne yazo ya littafi akan ilimin tasrifi alfiya yazo ya akan ilimin tafsiri ya akan ilimin usulul fiqh duk da larabci yo amma yanzu sharrin da yake faruwa idan ka je ka dauko wannan littafin in ka samu mutumin da ke da'awar shi jinin su shehu ne bai san sunan littafin ba yanzu rubuce-rubucen da malam Junaidi ya wazirin Sokoto yanzu inda za ka je ka bincika kana son waɗanda za su karanta maka a cikin zurreshi sai a yi ta taɓurza yo amma duk sun iya turanci sun iya slang ku duba irin wannan sharrin
saboda haka kar mutun ya sake raba mu da lugal arabiya wallahi alazim wannan ba karamin jafa'i bane kowa yaje koyi larabci iyakar iyawash sannan in ka hadu da abokinka buga mishi larabci in ka kuskure zai kace dama uwata ba hausa ce na gaji in yi kuskura yo ba shikenan ba to larabci kuma da ya bada larabawa larabci da ya bada larabawa الوليد ابن عبد الملك ne inga karanta tarihin khulafa ar-rashidin na Suyuti aka ce gashi balarabe amma na hawo yana mishi wahala ka buga in ka ce an yadhhabu in aka tuntsire da dariya sai ka ce ku gyara mu ne a ce an yadhhaba daga ran nan ba ka gyara ba suna nan su ne maka dariya wata ran sai ka hawo minbari kai musu hudu ba Allahu akbar mutanen mu jama'a suna da wulakanta addinin musulunci yau idan mutun yazo ya bubbuga turanci sai kaga ana cewa ka shege waya burge su kenan amma idan mutum ya larabci sai ya ce aswadul arab Allahu akbar wallahi wannan gulakanci ne ga addinin musulunci kuma wallahi ba a mutunta manzon Allah ba kuma ba a mutunta alqur'ani ba manzon Allah balarabe ne qur'ani balarabe ne a ajami wa arabi qur'ani balarabe ne koko ba ajami ne balarabe ne larabci ne kowa yaje koyi larabci jama'a wannan shine nau'in jahilci na farko wanda yake haddafar da bid'a ya zama malaman ku masu fatawar ku ba su iya larabci shikenan matsala ta faru sai su ta dibo muku maganganu su ne muku baranka da ma yanzu dubi irin fasara da ake wa ahlari inil tabasat idan ta fantsama musila thawbu kulluhu sai a wanke tufafin duka yi wannan ko ahlari bai ce in ta fantsama ba idan yaro ya tanja magwangwani a kwata ta watsa riga ka ko ahalari bai ce a wanke saubu kulluhu bai dole ka wanke ya zaka yi zaka iya bi ne da kike amma me yake nufi da iltibasi cewa idza ta'ayyanatin najasatu ta'ayyanat min al'aini idan ido ya iya ayyana najasa gata sai ya ce husila mahalluha sai a kama wurin a wanke tun daga wurin an gani yo amma baka wanke baka ce sai an tashi karatu ana tashi karatu da kaje gida sai wurin ya saje ka kasa gane nan ne ko nan ne nan ne ko nan ne ina take to iltabasat abin ya rikice maka to sai ya ce husila thawbu kullu sai a wanke tufafin gaba daya amma kaga haka ake tafasara mana iniltabasat in ta fantsama to an fantsama a jahilci ba Allah ya kiyaye jahilci na biyu jama'a da ke haddasar da bid'a al-jahalu bis sunna jahiltar sunna annabi sallallahu alaihi wasallam idan muka ce jahiltar sunna jama'a jahiltar sunna yana bayyana a wurare biyu ne jahilcin sunna na farko al-jahalu bi ilmi al-hadith jahiltar ilimin mustalah al-hadith jahiltar ilimin hadisi sai ai ta kawo ta tsinniyoyi ai ta kawo baranka da ma wallahi kai in ka saurari masu tafsiri ma a tafsirin su wasu bible ma suke kawo suna fasara qur'ani da shi yanzu hasbi min su'ali ilmuhu bihali wannan bible ne old testament ne da aka ce wai da aka dauki annabi ibrahim aka dora shi a majaujawa aka wurga shi a wuta da za a wurga shin sai malaika jibril ya zo ya ce mishi kana da bukata sai ya ce in dai a wurin ka ne ba ni da bukata sai ya ce a wurin Allah ma baka da bukata sai wai ya ce hasbi min su'ali kasancewar ainihin wato Allah ya san halin da nake ciki to ya isar mun ba sai na tambaye shi ba da wannan ne wasu masu dariƙa suka ce roƙon Allah ma bid'a ce domin kana tuhumar Allah bai san halin da kake ciki kenan to wannan hadisin bible ne amma aka juya shi da larabci aka kawo mutane gashi nan suna tafasara qur'ani da shi kissar oriya da tazo cikin da yawa daga cikin tafsirai kissar oriya sarkin yakin annabi dauda tana nan a cikin old testament irin waɗannan suna nan amma sai a je a dibo su a zo ana fasara alqur'ani da su me yasa aljahlu bis sunna jahiltar sunna annabi sallallahu alaihi wasallam ilimin mustalah alhadith jama'a kamar a cikin karatun boko ne ka dauko ni professional course kamar medicine ko pharmacy ilimi ne mai zurfi ilimi ne mai fadi ilimi ne da baya bukatar rawa kafa kuma wallahi kukana Allah ya muku jadar dogo wanda duk ya sake yana Kano yana fama da jahilcin ilimin mustalah alhadith wallahi ƙarya yake mutakabbiri ne domin duk
abin da kake buƙatar a karantar da kai na ilimin hadisi ba inda kake buƙatar ka je kai ba Kano a cikin ƙwaryar Kano ba sai ka je Gwarzo ko Ringin ko wani gari ba a cikin ƙwaryar Kano duk abin da kake buƙata insha Allahu ta'ala za a karantar da kai to amma sai mutun ya zauna kaje yana ta kawo tatsuniyoyi yana ta kawo kissoshi matan aure da ke zuwa makaranta suna koyi musala in sun ji su ta mishi dariya ce kissa yake ba ruwan mata da shirminka kana kawowa sai ka ji kawai shi suke nan sai kawai wani ya biyo wani hadisi yana gama sai wata yarinya ta ce kurungus ce da kyau nace karan bana shine maganin zoman bana mu ce musu muke ku gyara suna cewa mun rena su ko wannan ita bata san matsayin shi ba ma kawai ilimin shi ne zai bashi matsayi da ta ji ya jawo tatsuniya kawai amma da sunan hadisi shi a wurin sai ta ce kurungus sai ta rufe rediyon sai ta gaba nace to kun ga aya ke ku yi kokari ku gyara daliban ilimi karka sake ka zama malami baka iya mustalahul hadisi ba kuma ilimin mustalahul hadisi yana da fadi yana da zurfi yana da littattafai masu yawa kuma abun baya buƙatar ci da zuci irin yadda wasu ke yi mutum ya zo kawai sai ya budo tsakiyar littafin alba'isul hafiz sai ya ce akramaka Allahu da Allah nan gurin nake so nan wai nan kawai yake so a biya mai zai je muqabala an jima da magruba ya kosa ya zama malami ya ci da zuci sai ka yi ladabi sai ka kwantar da kai malamin ka ya koya maka kuma wallahi ba a koyan shi da ainihin naqali da ainihin wato a suka ce al-ilmu bin naqali ko ilimi ana koya ne da naqali a bakin malamai idan baka je malamai sun koya maka ba hatta fadar sunan malaman hadisi baka iyawa ana ce maka Arrama Hurmuzi sai kace me aka ce a ce Arrama Hurmuzi kace ta ba za ka iya ba dan baka koya a bakin masu abun ba sai kaji mutun ya ce haddathana musaddid bayan musaddad ne ka gani sai ka je ka koyi ilimin mustalahul hadith sai an koya maka matanin hadisan sai an koya maka ilimin kanikancin hadisan to jahiltar wannan ilimi na mustalahul hadith fidyatu ta'amu miskin ko amma me yake faruwa watan Rajab nayi sai a ce to baba ga naku kaji mugunta sai tsoho ya fara tun daga Rajab Sha'aban Ramadan ya kwana 90 to kaga duk wanda ya ba wannan tsohon fatawar to hadisin da zai aiki a kan shi ka yadda yin wa kwana 90 Allah ya maka ita a jahannama hadisan da suka zo al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani a cikin littafin Tabyinul Ajab bima warada fi fadl Rajab yace dukkan su tsakanin hadisai ne da'ifai da mawdu'ai amma an ka saba azumin ka litinin alhamis ko azumin kwana uku a wata ko azumin annabi dauda yau kai azumi gobe ka sha wannan ko a rajab za ka yi amma ka yi azumi da nufin cewa yana da falala saboda azumin tsofaffi ne wannan ƙarya kake azumin maguzawan jahiliya ne karanta littafin malam abdul mu'min as-saiful qati' lin-niza da littafin as-sunan al-mubtadi'at abubakar da umar suna hana iyalansu sayyidina umar duruna yake dauka ya shiga cikin gari in rajab yayi in yaga kana cin abinci ya tsula maka ya ce kariya sai ka kariya haka ya kamata a yi wa yan bid'a jaza'an wifaqa yo in ba haka ba muka bar ƴaƴan mu suka tashi suka ga ane sai su dauka mecece sai su dauka sunna ce sharrin bid'a kenan dan bid'a yafi fasiki sharri jama'a saboda fasiki kamar yadda muka fadi dazu yana shan giya ko yana tare da karuwa kaucewa yake yi yana kaucewa daga masu mutunci amma dan bid'a san da ya ga masu mutunci sun zo majalisin shi lokacin yake ƙara zabura don yana ganin yanzu yake ƙara kusanta Allah dan a bashi ainihin digiri cewa shi wali ne yo dan me bid'a wallahi tashi ake jama'a ai mata lugude kuma kamar yadda nace mu in muka tashi fada da bid'a a ƙasar nan abin zai mana sauki domin muna da magabata akai ko littafan shehu ka dauka yau kace zakai da'awa akan bid'a ba kyau sai kun sa zaran fada da mutanen kasar nan yo amma kullun ina cewa na daga kuskuren da ahlus sunna suka yi a kasar nan da suka gaza baiwa littafan Shehu Usman muhimmanci Shehu Usman sai ya zama maraya a hannun yan bid'a da suka zo sai suka dauki sunan sai suke cin tabarruki da sunan shi littafan shi fa sai suka binne ba wani dan bid'a da zaka je yana karanta littafan Shehu amma da an taba shi wakilin Shehu ne
shi aqidar shehu yake bi shi kaza na shehu yake bi wannan yayi yunkurar da ni jiya nake ga yawa mutane a Zaria nace yanzu aikin da nake kenan ina digitalizing din littafan gidan fodiye gaba ɗayan su insha Allah ta'ala rasailin su littafan shehu Usmanu dan fodiyo da littafan Abdullahi Gwandu da na Muhammadu Bello sarkin musulmi da na Nana Asma'u yar gidan shehu waɗannan littafan nake digitalizing nasu ina bi ina rubuta su a computer sannan zan zo in yi transferring su cikin CD gaba ɗayan su za su hau kan CD kwaya ɗaya in ƙauyenku kana ɗaukar CD nan kwaya ɗaya ka tafi da shi ka tafi da rasailin shehu ka bude ka karanta ka kofi abin da kake so kai mutane wa'azi sannan zan yi shitting nasu akan internet har nake faɗa mutane site din da ka buga www.fodia.edu sai ka shiga site dole ne mu ahlus sunna mi wannan yo amma ba haka ba mun bar yan bid'a suna daga sunan shehu ana ta diban sadaka ana ba su amma ba wanda yake karanta littafin shehu cikin su to kaga yanzu shi yasa suke mana da kai magana sai a ce kai da ka zagi shehu kai da ka zagi shehu me yasa ba a ga wani kwazo da muka yi ta wajen shehu din ba yo amma anan Kano a Dr. Abdul Ali wani malami India ban san ko yanzu yana jami'ar Bayero ba ya tafi ko Dr. Abdul Ali wani India ya zauna yayin tahqiqin littafin Abdullahi Gwandu na tafsiri me ya faru tun kafin a buga saboda hasada wasu suka ce sun ara suka je suka batar da littafin wai suna nan a zauna wani zai zo daga India yayin aikin littafin malamin kasar su to ku ba ku yi ba wani yayi kuma kun yi hasada kun batar littafin Ziya'ut Ta'wil juz'i 8 ne tafsirin alqur'ani ne tafsiri ne samfarerar sunna ce a ciki da Abdullahi yayi ya gama sai aka ce mishi wannan littafin yayi wa dalibai rauɗi tsauri sai Abdullahi yazo ya rairaye shi sai mai da shi kifayatu bu'afa'i sudan yana nan an buga shi mujalladi 2 Abdullahi Gwandu ya kintso zai tafi aikin hajji ya biyo ta nan Kano nan dangin mu kana suka zauna da shi suka ce baka wucewa sai ka rubuta mana littafi akan malamai alƙalai da jama'a kaza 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 anan ya dauki littafi yayi musu ainihin diya'ul hukami fi ma lahum wa alaihim min al ahkami ina littafan nan ana karanta su yo an watsar da waɗannan yo ba dole an bi da simana siyasa akai ba su ce mu ba mu san shehu tunda su kullun ana jin shehu a bakin su to wannan shi yayin kurar da ni kuma ina fatar ba da dadewa ba insha Allah ta'ala zan kammala aikin nan kamar yadda nace kuma yana daga abin da nake jan hankalin ƴan uwa musulmi ku yi kokari ku zama abin da mafi karanci muke kira computer competent mafi karanci ka iya buga computer ko baka zama kwararren malami da zamu kira ka computer literate ko computer scientist ko computer engineer ko network engineer ba akalla kai kokari ka zama computer competent ya zama zaka iya kunna computer zaka iya sa CD ka bude zaka iya hawa internet kai bincike kayan aiki ce ta zamani amma mutanen kasar mu sun kuskura wasu abubuwa ne sai mutun yace yo computer aini ba dan duniya bane kaga kuskure kenan wanda tarihi kuma gashi aka rawa kallawa Allah ya saka da alheri yace kuma ba dan lahiran bane to kaga khasirar duniya wal akhira tarihin ilimin computer ya nuna daga malaman musulunci ne yake domin menene ilimin computer ba wannan karfan da kake gani ba wani nau'in lissafi ne aka baka tsara shi aka yi programming din shi tsakanin lissafin da al-Imam Muhammad ibn al-Jabir al-Jabiri da al-Imam al-Khawarizmi suka ainihin kirkiro shi waɗannan malaman musulunci ne amma Bature saboda hasada da ya tashi sai canza musu suna ya polluting sunan ya gurbata sunan yadda ba za ka iya detecting ka iya bi ka gane ma musulmi bane al-Khawarizmi sai aka ce algorithm Muhammad ibn al-Jabir al-Jabiri Jabir ibn al-Hayyan ko sai aka ce al-Jabra waɗannan lissafin guda biyu in ka hada su ake kira computer daga compute lissafi shine program din yo amma yau abin mamaki kai dalibin ilimi da zaka daure ka iya buga computer ko kai malami mai da'awa sai kaga cewa binciken da kake shan wahala kai shi a kwana bako yanzu zaka yi shi cikin minti biyu wannan bai rage aiki ba
yanzu kamar wannan da na faɗa da yawancin wasu mutane a duniya sun ji sunan dan fodiyo amma ba su taba ganin rubutun dan fodiyo ba in muka dauki littafin nan muka aza su akan internet kamar yadda na faɗa duk inda kake a duniya ka hau internet kana buga www.fodio.edu zaka ji na ce ba a sa .com ba alhamdulillah fage na ne wannan ba lalle ka sa .com ba domin .com yana dauka wata ma'ana .edu i education wato makaranta ce cibiyar ilimi ce www.fodio.edu kana sawa /gwandu sai ka fada bangaren tafan gwandu /bello sai ka fada /asma'u sai ka fada /shehu shikenan in go ka shiga website din gaba ɗaya sai ga littafin sai ka zabi wanda kake so wannan abu na ɗaya kenan da nake kan yi abu na biyu littafin Malam Abubakar Mahmud gumi Allah ya gafarta mishi tafsirin raddul adhani ila ma'ani alqur'ani aqida to da larabcin da turancin da fasara hausar wannan kam har na gama aikin ya rage min kawai dora akan cd ne in yi shooting din su akan site akwai jama'a mun gane yo lokacin da ake zagin gumin nan yake ce mana ku tashi ku yi karatu yace in an zage ni kakkurama amma ku je ku yi karatu to alhamdulillah ta mawaki ba fariya muke ba an karantar da mu mun yi ilmu to yanzu shine aikin nan na gumi muke raya shi su ko lokacin nan cewa suke yi ayi zagi shi yasa kuma a yanzu ku dage ku yi karatu ku ce wa daliban ku su yi karatu kuma don Allah dalibai ku daina rena malamai kuma ku rinka girmama junanku ku samu kasaddi na da ne akan ladubban ilimi yana daga wulakanta ilimi ka wulakanta malaminka ko kuma karinin karatunka abokin karatunka ka wulakanta shi wannan wulakanta ilimi ne ka mutunta kanka ka mutunta malaminka wallahi ko karatun boko mutun ke koya maka ka mutunta shi wani ya same ni ina university futi can yanzu sai wani ya same ni kai malaman boko nan kana girmama su kamar malaman addini nace eh ni ka san ba boko na zo ba